lokacin da ta gama bayyana ƙorafinta, babanmu dama ya haɗa ta ne da injiniya Magaji, ɗaya daga cikin babanninmu shi ma mutumin kirki wanda ba wanda bai san shi ba a garin Gombe gaba ɗaya, domin ya bincike ya gano menene gaskiyar lamarin abin da ke faruwa tsakanin ita da mijinta. Banda fa wannan tambayoyin da muka yi a nan, ku gane cewa aikin ba ɗan kaɗan ba ne, kuma aka yi binciken. Za mu kira shi a waya saboda mu ji nashi ɓangaren da kuma binciken da ya yi a waɗannan lokutan. Haba. A kawo mata ruwa mummy police. Injiniya Magaji muke kira yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wuni ta? Ina gajiya. Ya aiki? Dan hajji al'amura kokari. Ya kalausa da ni da kai muna kai tsaye a shirinmu na Brekete Family Arewa. In za a gyara. A gyara. In za a gyara. A gyara. Sai Allah ubangiji ya kama na dauki. Amin. San da kokari. Na'am, akwai wani korafi wanda wata baiwa Allah Fatimatu ta kawo daga Gombe, wanda ta kawo korafi akan mijinta da kuma maganar gida wanda take zaune a ciki. Na'am. To a lokacin da ta gama bayyana korafinta, ka san babanmu ya kira a waya sannan ya ce zai haɗa ta da kai saboda ta koma ta koma ta je domin a yi bincike a gano mai gaskiya a bashi gaskiyar shi. Wannan gaskiya ne. To yau ta dawo kuma ta dawo da wasu bayanai marasa daɗi wanda yake nuna bayan zuwanta ma wani tsananne da tsangwama ya ƙara ƙaruwa a yanda ta ce, sannan kuma bayan ta shiga gidan ma sai a dinga durowa ta katanga ana ba ta tsoro, ana cewa ta dage sai ta shiga gidan to ta shiga za su haukatar da ita. Sannan ta nemo wata matar daban ta ce za ta zo ta sa wata domin ta zauna su biyu, kila abin zai dinga raguwan mata. To yanzu haka maganin da muke da kai, ita kanta matar an tsorata ta fasa. Saboda ka san kowa dai zaman lafiya yake nema, ba zai yi za ka shiga gurin da za ka zauna ka huta ba, wani ya zo yana razana ka kuma ka yadda. Wannan gaskiya ne dan hajja. Wannan shine ya sa muka kira ka a waya saboda mu ji lokacin da kai binciken me aka binciko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Brekete Family Arewa da babanmu Ordinary Dr. Ordinary Ahmad, Allah ubangiji ya saka masa da alheri. Amin. Allah ubangiji ya saka dukkan mataimakansa. Inda ana da gidan rediyo irin wannan a ƙasar nan. Na'am. Jajirtattu irin ku guda biyu, to duk damuwar Najeriya da ta kare. Ba abin da za mu ce sai da Allah saka da alheri. Amin summa amin. Wannan nauyi da ya bani kusan wata uku baya da suka shige. Na'am. Wannan baiwar Allah Hajiya Fatsuma ko kuma Fatsuma yar Gombe. To alal hakika mace ce jajirtacciya mai kokarin neman na kanta da kokari da sauransu, sai dai bata yi sa'a ba. Mijinta ba zan so amfani da wani kalami ba amma bai da tausayi, bai da kuma kusan tsoron Allah wajen taba hakkinta. Domacin kudade da ta ce an saya mata fili a Gombe, tabbas ta riga ta bada, an siya har ma aka jira gidajen filayen suka ƙara kuɗi, suka ƙara daraja. Ya zo ya saida, bayan ya saida ya zo bai maida mata kuɗin ba, sai ya maida mata iya kuɗin da ta sai filin a wurin, sauran kuma ya ki bata. To bayan mun bincika wannan, ba ta da takardun da ke tsakaninsu akan ta bashi wannan kuɗin da dawon kuɗin da sauransu. Na mata faɗa sosai, me yasa zaki irin wannan abu, muhimmin abu, ba tare da rubuce-rubuce ba. Sai ta ce akwai wanta ɗan sanda Abubakar Dauda a nan Abuja, inspector ne yanzu. Shi mijin da kansa lokacin da auren na sai samu tangarɗa, tana neman lalle sai ya biya ta kuɗinta, sai aka buga Abubakar ɗin waya ya tambaya batun kuɗinta, ya amsa cewa akwai wannan kuɗaɗenta da yawa a wurinsa, amma yanzu bai da shi, zai maida mata a hankali. So
bayan ya faɗi haka a lokacin ko sun yi rekodin sai daga baya wani ya zo ya samu matsala na ce inda akwai wannan rekodin wannan gidan rediyo mai albarka yana iya amfani da shi a hujja amma tunda kun ce babu wannan to Abubakar tunda jami'an 'yan sanda ne mutum ne mai integrity ta faɗin turawa a hausance mutum ne mai tun duk wanda aka ɗauka ɗan sanda an yarda da kimarsa da gaskiyarsa da shaidarsa tunda har ya amsa haka to ni da aka bai bincike na yarda da shaidar da ya bada na ci gaba da bincike akwai Usman Umar tsohon ma'aikacin kotu da na baiwa wannan abubuwa ya bi daga social welfare zuwa kotu na farko kotu na biyu kotuna na uku da sauransu dukkan bincike ya samo cewa tana da gaskiya amma wajen wanda za su ba da shaidanta da sauransu makwabtanta an haɗa ta da su akwai fada tsakaninsu ba sa shiri so don haka ba za su iya ba da shaida na gaskiya a kanta ba amma ya fahimta ta ne duk abin da ta faɗi akwai gaskiya a ciki mijinta kuma ya tire ya ce a'a gida nasa ne kuma gidajen filayen da ya saya mata ya maida mata kuɗi to abin da kawai zai iya warware wani abu sai a ba su rantsuwa da ƙur'ani a nawa shawaran amma wannan gida tana da babanmu tana da Sheikh Duguri tana da Auga Aminu da sauran jama'a sai a haɗa kai don a kwatan mata da hakinta amma 100% tana da gaskiya akan wannan abubuwanta amma shaidu na ƙasa da za mu iya ɗauka a takarda a rubuce da za mu presenting yadda gidan ne yake amfani wallahi a gaskiya babu to ban sani ba tsakanin miji da mata wani bin akwai makauniyar soyayya da za su yi abu kawai tsakanin su ba tare da an rubuta ba to wannan abin da ya kwashe ta kenan amma magana ta gaskiya iya fahimtar mu mace ce mai kokarin nema ko mai gaskiya kan al'amari amma mijinta gaskiya bai mata adalci ba iya fahimta ta kenan ni mun gode Allah ya saka da alkhairi kan ka tafi zaka sake gabatar mana da kanka yawa sunana injiniya Magaji Muhammad Yaya Gombe ni dan Gombe ne amma mazaunin nan Abuja. Kala dakika na iya kokarin bincike na amma shi kansa wanta da zai iya bada shaida akan cewa mijin ya amsa masa da wannan kuɗin ya ce a shirye yake yanzu haka ma yana sauraron wannan program din yanzu haka live amma yace in ma har kuna so ina iya bada number wayansa a kira shi ya bada shaida shi ma. To abin da za a yi yanzu ka turo mana da nambar shi za mu kira shi kai tsaye yanzu insha Allah. To yanzu nan zan turo maka akan WhatsApp kuwa insha Allah yanzu. Tafa mu shi da Allah. Na gode kwarai yawa Allah saka. Gode Allah saka da alkhairi. Amin ya rabbi na gode kwarai. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana baki daya. Kuna da gani. Kuma kuna ji. Kuma kuna ganin irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Akwai gyara ko babu? Allah ya gyara mana. Ki fa ya haƙuri. Kin ga wannan numfashin naki da yake sama yana ja ƙasa? Sai kin sa mu zuciyarki haƙuri. Abu na farko da zaki sa a cikin ranki yanzu shine ki yi haƙuri. Na biyu ki ƙara haƙuri. Na uku ki kasance mai haƙuri. Ki yi haƙuri. Ba ke kaɗai Allah yake jarabta da irin wannan ba. Akwai wanda yakan jarabce su da mafiyin wannan. Amma in suka yi haƙuri wata hana sai Allah ya wanke musu. Yanzu gashi nan ɗaya daga cikin sakamakon da zaki gani da kuma irin ƙoƙari da jajircewan da kika yi shine wani ya kira domin ya fara wanke miki wani. Lokacin da ta gama bayyana ƙorafinta, babanmu dama ya haɗa ta ne da injiniya Magaji, ɗaya daga cikin babanninmu shi ma mutumin kirki wanda ba wanda bai san shi ba a garin Gombe gaba ɗaya, domin ya bincike ya gano menene gaskiyar lamarin abin da ke faruwa tsakanin ita da mijinta. Banda fa wannan tambayoyin da muka yi a nan, ku gane cewa aikin ba ɗan kaɗan ba ne, kuma aka yi binciken. Za mu kira shi a waya saboda mu ji nashi ɓangaren da kuma binciken da ya yi a waɗannan lokutan. Haba. A kawo mata ruwa mummy police. Injiniya
injiniya magaji muke kira yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wuni sa? Ina gajiya. Ya aiki. Dan hajji al'amura kokari. Ya kalausa da ni da kai muna kai tsaye a shirinmu na Barkata Family Arewa. In za a gyara. A gyara. In za a gyara. A gyara. Sai Allah ubangiji ka mana dauki. Amin. San da kokari. Na'am, akwai wani korafi wanda wata baiwa Allah Fatimatu ta kawo daga Gombe, wanda ta kawo korafi akan mijinta da kuma maganar gida wanda take zaune a ciki. Na'am. To a lokacin da ta gama bayyana korafinta, ka san babanmu ya kira a waya sannan ya ce zai haɗa ta da kai saboda ta koma. Ta koma ta je domin a yi bincike a gano mai gaskiya a bashi gaskiyar shi. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. To yau ta dawo kuma ta dawo da wasu bayanai marasa daɗi wanda yake nuna bayan zuwanta ma wani tsananne da tsangwama ya ƙara ƙaruwa a yanda ta ce, sannan kuma bayan ta shiga gidan ma sai a dinga durowa ta katanga ana ba ta tsoro, ana cewa ta dage sai ta shiga gidan to ta shiga za su haukatar da ita. Sannan ta nemo wata matar daban ta ce za ta zo ta sa wata domin ta zauna su biyu, kila abin zai dinga raguwan mata. To yanzu haka maganin da muke da kai, ita kanta matar an tsorata ta fasa. Saboda ka san kowa dai zaman lafiya yake nema, ba zai yi za ka shiga gurin da za ka zauna ka huta ba, wani ya zo yana razana ka kuma ka yadda. Wannan gaskiya ne dan hajja. Wannan shine ya sa muka kira ka a waya saboda mu ji lokacin da kai binciken me aka binciko. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Barkata Family Arewa da babanmu Ordinary Dr. Ordinary Ahmad, Allah ubangiji ya saka masa da alheri. Amin. Allah ubangiji ya saka dukkan mataimakansa. Inda ana da gidan rediyo irin wannan a ƙasar nan. Na'am. Jajirtattu irin ku guda biyu, to duk damuwar Najeriya da ta kare. Ba abin da za mu ce sai da Allah saka da alheri. Amin summa amin. Wannan nauyi da ya bani kusan wata uku baya da suka shige. Na'am. Wannan bayar Allah Hajiya Fatsuma ko kuma Fatsuma yar Gombe. To Allah hakika mace ce jajirtacciya mai kokarin neman na kanta da kokari da sauransu, sai dai bata yi sa'a ba. Mijinta ba zan so amfani da wani kalami ba amma bai da tausayi, bai da kuma kusan tsoron Allah wajen taba hakkinta. Domacin kudade da ta ce an saya mata fili a Gombe, tabbas ta riga ta bada an siya, har ma aka jira gidajen filayen suka ƙara kuɗi, suka ƙara daraja. Ya zo ya saida, bayan ya saida ya zo bai maida mata kuɗin ba, sai ya maida mata iya kuɗin da ta sai filin a wurin, sauran kuma ya ƙi bata. So bayan mun bincika wannan, ba ta da takardun da ke tsakaninsu akan ta bashi wannan kuɗin da dawon kuɗin da sauransu. Na mata faɗa sosai, me yasa zaki irin wannan abu, muhimmin abu, ba tare da rubuce-rubuce ba. Sai ta ce akwai wanta ɗan sanda Abubakar Dauda a nan Abuja, inspector ne yanzu. Shi mijin da kansa lokacin da auren na sai samu tangarɗa, tana neman lalle sai ya biya ta kuɗinta, sai aka buga Abubakar ɗin waya ya tambaya batun kuɗinta, ya amsa cewa akwai wannan kuɗaɗenta da yawa a wurinsa, amma yanzu bai da shi, zai maida mata a hankali. So bayan ya faɗi haka, a lokacin ko sun yi rekodin, sai daga baya wani ya zo ya samu matsala. Na ce inda akwai wannan rekodin, wannan gidan rediyo mai albarka yana iya amfani da shi a hujja, amma tunda kun ce babu wannan, to Abubakar tunda jami'an 'yan sanda ne, mutum ne mai integrity ta faɗin turawa a Hausance, mutum ne mai duk wanda aka ɗauka ɗan sanda an yadda da kimarsa da gaskiyarsa da shaidarsa, tunda har ya amsa haka, to ni da aka bai bincike na yarda da shaidar da ya bada. Na ci gaba da bincike, akwai Usman Umar, tsohon ma'aikacin kotu da na baiwa wannan abubuwa ya bi daga social welfare zuwa kotu na farko, kotu na biyu, kotuna na uku da sauransu. Dukkan bincike ya samo cewa tana da gaskiya, amma
wajen wanda za su ba da shaidanta da sauransu makwabtanta an haɗa ta da su akwai fada tsakaninsu ba sa shiri so don haka ba za su iya ba da shaida na gaskiya a kanta ba amma ya fahimta ta ne duk abin da ta faɗi akwai gaskiya a ciki mijinta kuma ya tire ya ce a'a gida nasa ne kuma gidajen filayen da ya saya mata ya maida mata kuɗi to abin da kawai zai iya warware wani abu sai a ba su rantsuwa da ƙur'ani a nawa shawaran amma wannan gida tana da babanmu tana da Sheikh Duguri tana da Auga Aminu da sauran jama'a sai a haɗa kai don a kwatan mata da hakinta amma 100% tana da gaskiya akan wannan abubuwanta amma shaidu na ƙasa da za mu iya ɗauka a takarda a rubuce da za mu presenting yadda gidan yake amfani wallahi a gaskiya babu to ban sani ba tsakanin miji da mata wani bin akwai makauniyar soyayya da za su yi abu kawai tsakaninsu ba tare da an rubuta ba to wannan abin da ya kwashe ta kenan amma magana ta gaskiya iya fahimtar mu mace ce mai kokarin nema ko mai gaskiya akan al'amari amma mijinta gaskiya bai mata adalci ba iya fahimta ta kenan ni mun gode Allah ya saka da alkhairi kan ka tafi zaka sake gabatar mana da kanka yawa sunana injiniya Magaji Muhammad Yaya Gombe ni dan Gombe ne amma mazaunin nan Abuja. Kala dakika na iya kokarin bincike na amma shi kansa wanta da zai iya bada shaida akan cewa mijin ya amsa masa da wannan kuɗin ya ce a shirye yake yanzu haka ma yana sauraron wannan program ɗin yanzu haka live amma yace in ma har kuna so ina iya bada nomban wayansa a kira shi ya bada shaida shi ma. To abin da za a yi yanzu ka turo mana da nambar shi za mu kira shi kai tsaye yanzu insha Allah. To yanzu nan zan turo maka akan WhatsApp kuwa insha Allah yanzu. Ta famu shi da Allah. Na gode kwarai yawa Allah saka. Gode Allah saka da alkhairi. Amin ya rabbi na gode kwarai. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana baki daya. Kuna da gani. Kuma kuna ji. Kuma kuna ganin irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Akwai gyara ko babu? Allah ya gyara mana. Ki fa ya haƙuri. Kin ga wannan numfashin naki da yake sama yana ja ƙasa? Sai kin sa mu zuciyarki haƙuri. Abu na farko da zaki sa a cikin ranki yanzu shine ki yi haƙuri. Na biyu ki ƙara haƙuri. Na uku ki kasance mai haƙuri. Ki yi haƙuri. Ba ke kaɗai Allah yake jarabta da irin wannan ba. Akwai wanda yakan jarabce su da mafiyin wannan. Amma in suka yi haƙuri wata hana sai Allah ya wanke musu. Yanzu gashi nan ɗaya daga cikin sakamakon da zaki gani da kuma irin ƙoƙari da jajircewan da kika yi shine wani ya kira domin ya fara wanke miki wani